mai gidana, to kai kuma za ka ɗauke ni a matsayin yaronka. Ma'ana abin da nake nufi nan shine fashin bakin da zan yi, lokacin da duk mai gida kake kiran cewa wani mai gidanka ne, farko menene mai gidan nan ya amfana maka a matsayinka na wanda ka ɗauke shi mai gida? Saboda har kullum in aka ce wani mai gidanka ne, to wani irin taimako ya yi maka ga rayuwarka, misali ta ɓangaren siyasa ko ta ɓangaren kasuwancinka ko kuma ta ɓangaren wasu abubuwa da suka shafi rayuwarka. So ba zan iya kama suna ba na wasu masu gidaje da muka riƙa waɗanda yake ba su riƙe mu a matsayin yaransu ba, mu kuma muka yi watsi da su. A halin yanzu dai akwai sabon ɗan siyasa wanda ya shigo, kuma daidai gwargwado retired soja ne, wanda ya bada gudunmuwa ga siyasar da aka yi ta wannan 2023 ɗin. Kusan he is the reason why a Yawuri aka yi sahihin zaɓe, shine Colonel Labutu, wanda shi a grand patron na wannan ƙungiyar tamu, wanda ni a chairman nata, because of ya ba mu gudunmuwa a lokacin da manya daga cikin jam'iyya suke kallon mu a matsayin waɗanda ba kowa ba. Shi kuma ya zo ya tallabe mu a ranar, ban mantawa ranar da aka yi flag off ɗin General Aminu Bande, a ranar ya hito, mu ba mu sani ba, ya ce shi ne grand patron na PDP Youth Mobilization Forum. So wannan kalmar ta sa na ji cewa ko babu komai akan wannan kalmar kawai ya kamata in ɗauke shi a matsayin mai gidana. Bayan wannan kuma ya ci gaba da sponsoring ɗinmu duk inda za a ce za a yi wani taro na PDP da cikin gari da inda ba cikin gari ba. Sannan ya ba da gudunmuwa ga jam'iyyar PDP, wanda ban san wani mutum wanda ba ɗan takara ba ya ba da irin wannan gudunmuwa a Yawuri. Kuma ina ƙalubalantar duk wani wanda ya ce ba haka bane. Akwai su da yawa waɗanda in na kawo su, akwai videos, akwai sauran abubuwa waɗanda yake dalilai ne waɗanda suka sa na faɗi haka. So mai gidana na biyu kuma wanda zan iya kira mai gida yanzu a siyasa, wanda nake koyon siyasa gare shi, saboda mu matasa ne yanzu, dole mu zama muna koyo. Akwai chairman party na Zuru Emirates, ko kuma in ce Algon chairman na Kebbi South, wanda ake kira da Babangida Bigi, sarkin Karman Zuru, wanda chairman party na Zuru local government ne. Kusan duk wani ɗan siyasa da ke Kebbi South yana da labarin shi, wanda ya riƙa muƙamai a jam'iyyar PDP tun daga ward level har zuwa local government level kafin ya zama chairman na Zuru local government, wanda kusan duk wasu abubuwa da muke na siyasa daidai gwargwado yana ba mu shawara, yana faɗa mu yi kaza mu bar kaza, wanda gaskiya shi muka ɗauka a matsayin mai gida, tun da shi ya ɗauke mu matsayin yaran shi. Kamin mu je gaba, ga wani na ga yana comment ko ɗan bata adawa na kuma ban sani ba. Yake cewa ne tun kafin Buhari ya zo akwai bandit, akwai yan kidnapper, komai akwai, sai dai a ce ya ƙaru amma duk akwai su. Ok, alhamdulillah, abin da zan ce game da maganan shi kusan ya riga ya bakan shi ansa. Ƙwarai da gaske. Ya ce kahin Buhari ya zo akwai su.